J-Loss on the daga yau anan zan dinga zama ya almutsutsan aljanuna ku bani na cin yau ku bani wanda zan yi kuɗi a cikin duniyar nan aljani dan iya sallama ta a gare ka aljani dan malele ina kake aljani dan dandus ina kiranka ni boka turnuku ko ta hanyar boka ne fa ni fa inda zan yi kuɗi fa kai zan ba hanyar bokan nan dan na ga na samu kuɗi. Abokin nawa ne ma kwana biyu baya fitowa, bari dai na jira a nan, ai zai fito nan da jima. J-Loss on the abokina lafiya na ganka a cikin wannan yanayi. Ya abokina ya dai Ya gajiya, ya aiki ya aikin, lafiya lau, ya gidan, lafiya kalau. to sannan Kai abokina haka na ganka a cikin wannan yanayi haka. abokina abin duniya ne ya haɗa min zafi. Abokina wallahi rabba da iyalaina da matana su ci abinci. Abokina yau muke sati 11. Kai dan girman Allah Wallahi kaga talauci ga amfanin da na noma ya ƙare. Kai ni fa yanzu nema nake ta hanyar da zan yi na kuɗi, ita nake nema, ko ta hanyar almutsutsai ne kawai ni dai. bari ka ji abokina, To ina da wani boka maganinsa kamar yankan wuka ne, in dai kuɗi ne za ka yi kuɗi. kana nufin da in dai mun je In dai kuɗi ne, kuɗi mai suna kuɗi, kamar ganyen tsamiya ina gaya ma haka za ka yi kuɗi, kai kamar yashi a cikin kwari. a wajen ina bokan yake? Gaskiya da nisa, amma in dai ka matsu kaga ko yanzu ma za mu iya tafiya. To za mu iya tafiya yanzu? Za mu iya tafiya. Ba matsala, ba wani abu a gidanka? Ni in dai ka hirya. To Dan na cewa mata ta gona da ni. To abokina mu tafi. To mu tafi ba matsala. Mu Ai tafi. ni kamar ni da kai. Eh. Ai ba zan cutar da kai. To mu tafi abokina. Dole in je in sama ma duk hanyar da za ka yi. Wallahi ina so ne kuɗi ne fa ne kuɗin da duk duniya in dai za a yi lissafin ma ai da yan samu. To wannan guga kake da ita? Yi wallahi, shi ne abin gugar ta. Gaskiya abokina kana cikin muguwar wahala. To kai ni wannan in na sa baka ma ai ya karya mun hakuri. Wallahi ni kaga kuma he na tauna na murguza kuma na cuɗa. Gaskiya ni shi yasa ba. Ni wannan rayuwar ƙauyen ba ta yi mun ba. Kaga
ba kwanaki na dawo daga London ba. Yi wallahi. Na je ka fa dan fresh. Allah wallahi. To Na kai kakata. kai. To na ma yadda. Ai ba matsala. Dan je kuɗi ne za ka samu. Mu je kawai. Kai, abokina wai za mu je gidan nan kuwa? Ai ka san hanya irin wayannan mutanen ba. Akwai wuya ki. Kai wannan hanya. Ai dai ka. Amma ba ka da matsala. In dai kuɗi ne. Za ka yi. Abokina, Eh. yar ka Gidan bokan ne. Mun kusa. kai abokina ba da mu koma ba. Ka gano wancan? To gidan bokan ne. Amma almatsansa ne suke gaida. Kan. To mu je abokina. Karasa. Kai abokina. Kai abokina. Ai ka ba hankula. In dai kuɗi ne. Ni fa na fara razana fa abokina. Haba, nan ba ka da matsala. Ya da ka faɗi. Abokina hanya akwai wahala. Ai ka daure. Kai Ai abokina. neman kuɗi da wuya yake. Kai abokina. Neman kuɗi makawa aiki. Ba hankula. Wai dama sai an ya wahala kamar haka ake yin kuɗi. Abokina. Ani na baka labarin yadda na yi kuɗi. To ya ka zama mai. Kai. Abokina kuma yanzu ka yi kuɗin. Motoci na nawa. Da fa ka ji har yanzu ba a daina abun nan ba. Nai da shi ke na gama. Wata garkan kai amma fa hanyar gidan bokan nan akwai wahala. Ai akwai wuya biyu. Ni na gama. Almatsansa ne suke gaida shi. Kai Bokan nan gahi ɗan yaro matashi. Ɗan cakwaikwai. kai Ina gaya ma. dan ya kuɗi fa. Yap, nan in dai kuɗi ne da mun je gunsa ai kamar kuɗa ne. Mun zo. Ka ji wannan ƙaran abin ya daɗa shi ba. Ina ga ko suna bikin suna ne ko kuma dai almatsan sun zo yawo. Kaga alamar mun zo a sa'a kenan. Kuɗi ya zo. Ai in dai suna wannan bikin suna. To, Ni ma zuwa na farko. Na je na sami matar ɗan ƙaruna ta aiki. A ganin nasu. Kan mu. Yanzu dai za mu shiga daga ciki. To, Inda mun zo. Ya shiga. Kai! Ku koma da baya, da ashar ake yi gomin ake fita da kuɓi. Ku koma. Sai saboka. Da ita muke ƙoshi. Kafa 70 a gindin uwar ka boka. Na gode muku. Ku shigo da baya ku zauna. Ku kula. Nan ina da mai jagon aljini. Ku kula. Shigo ta nan. Kai ma biyo ta nan. Kar ka ɗan taka mun kanan aljini na ne. Zauna. Me ke tafe da ku? Kaga wannan amini na ne. Yana so ya yi kuɗin da babu misali da za a yi da shi a duniyan nan. Talauci ya biya cinye shi. Kuɗi yake so ya yi kaman ganyen tsamiya, kaman yashi a cikin kwari. Yana so ya yi mahaukacin kuɗin nan. Wannan ko ina ya shiga an san shi. Kuɗi kake so ka yi? Ka zo ka gidan da zan share maka hawayenka. Ka zo ka inda za ka yi kuɗi kamar rairayin yashi. Za ka yi kuɗi na mamaki. Kaf Nigerian nan sai ka yi kuɗin da duniya gaba kiɗanta za ta san ko kai wane ne. Musamman duniya ma za ta raɗa maka sunan alhazawa. Amman fa da sharaɗi. To boka wanne irin sharaɗin ne wannan? Sharaɗin shi ne, ka san ɓargo? Abokina ɓargo fa. To mai haka ɓargo? In ba na manta ba, wani abu ne a cikin ƙashi jini. Ina tunanin dai shi ne ɓargo.
amma amu ji shi tukunna, in ba shi bane kuma to ya musayan na zamu. To mu ji shi ɗan. Boka, wani abu jini haka a cikin kashi? Ka san shi, shi ne ɓargo. To her ɗin shi ne, ka samo ɓargo na kiyashi. Daga nan kuma ka samo mini cibiyar tururuwa. Sannan na ƙarshe shi ne, ka je ka samo kifiya mai gemu, ka zo ka za ka yi kuɗi wanda ba ka so. Anya boka za mu same shi a duniyan nan kuwa? Wannan yana duniyan nan kuwa boka? Yana nan a duniyan nan. Da baya nan a duniyan nan, ba za na faɗa maka shi ba. To sai dai kai ka zo ka ne a matsayin talaka. Da sai in ce ka yi mana wani dunkulin na aiki aljani ɗan dandus ya samo maka shi. To kuma gahi ka zo ka ne a kan bayanin za ka kuɗi. Ba za ka sami yadda za a yi ka yi mana dunkuli wanda zan aiki aljani. To kai kuma ka zo ka ne, kai ma ka taɓa zuwa gurina ka yi kuɗi. To kuma babu kyau na baka kuɗi ka kuma dawo min da shi, kamar ka mai da hannun kyauta baya ne. Da ban haka ba, to da sai ai amfani da naka kuɗin. Amana, ka ci amana ta. Mai sauƙin shi ne, za ka je ka babban amininka wanda ka yarda da shi ya yarda da kai, ka samo yatsunsa na hagun guda biyu, ka samo na ƙafafuwansa na dama shi ma guda biyu, ka kawo, zan tashi na haɗa maka, za ka samu biyan bukata. To boka, ni fa dama ga babban amini na. Wannan shi ne babban amini na yadda da shi ya yadda da ni. Abokina za ka yi min haka? Idan da dama zan iya yanka yanzu in baka. Ta kwana gidan sauƙi, za ka iya yanka yanzu. Abokina za ka yi min haka? Ni da kai? Abokina. A haba abokina. A harkar kuɗi. Ni da kai? To fa boka fa, inda ban samu wancan ba, kai ma nawa ne. Ni kaina, ni ɗin kaina. Oh yeah, it's strategy on the beat.